idan aka kawo miki marar lafiya, idan aka kawo miki patient din da za ta haihu, tana lebo mai tsari, ta kasa abin nan, ba ta haihu ba, an ɗaura ruwa, an sa inducer, an yi wa duk bai yi ba, ki gaya musu idan ba za su iya ba ke ki yi, za a samu lada a ciki. Ku ɗauki ƙarshen suratul hashir, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa ar-rahmanur rahim huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul aziz al-jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Aya uku ko a rubuta akan ganye sai a wanke. Idan za a rubuta ko da ruwa zalla aka rubuta, ko a rubuta da zamzam, ko a rubuta da ruwan rijiya, ko a rubuta da ruwan sama, ko da tawada aka rubuta, ko da mai dai a rubuta, sai a wanke ko a ɗauki ganyen a tsoma wannan abin da aka rubuta ya zuba a ciki a bata ta sha, da yardar Allah sai ta haifu cikin sauki sama da haifu wanda za ta yi don kin sa mata kayan na'ura na likitanci. Ko kuma a rubuta farkon suratu idan shamsu idan sama'un shaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idhal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Waɗannan ayoyi biyar din na farko Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yace suna matukar tasiri akan sauƙaƙawa mace haihuwa idan tana dogon labor. Akwai lokacin da wani abu yakan gagari mutum a medicine, shine a zo a sa ka rasa me ya faru, an sa oxygen, an sa wane ne, amma an ga ya kasa fikin, me ya faru? Duk abin da aka koya muku a aikace ya ƙi yiwuwa, rubuta alƙur'ani ku bashi da yardar Allah sai kun ga ya yiwu, ko a karanta masa alƙur'anin. Waɗannan a ɓangaren ayoyin alƙur'ani suna da yawa. Duk abin da kuka gagara ba ku gane wanne ne ba, ko ku ɗauki suratul fatiha. Suratul fatiha ta ishe ku akan komi. Kalmomin Allah na cikin alƙur'ani, awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Allah ya ce shin Qur'ani bai ishe su ba? Qur'ani ya ishe ka a matsayin ka na musulmi. Shi yasa Ibn al-Qayyim yace na taba yin wani rashin lafiya da nazo Makka, na rasa likita, na rasa asibiti, ciwon ya dame ni, sai na ce to ba ga Qur'ani ba? Irin ciwon da za a ce ko a asibiti da kyar ake warkewa, kawai sai ce sai ya ɗauki ruwan zamzam sai ya karanta fatiha sau adadi ya sha, ya ce yana haka sai ya warke kwata-kwata ta yanda ko alamar ya taɓa yin ciwon ma babu a jikinsa. Mutane sun sha ganin abin mamaki irin wannan. Haka ina gaya muku dai ta yadda za ku riƙa haɗawa duka biyu.